wannan ya tawo na jima izza so duk wanda yake so ya zo amma a ba zancen miji dan wata idan ya fito me zaki ce bakin ciki zaki ba ki sawa da yan mata izza so na rantsa da Allah ina da miji wallahi lazi dan wata yana ciki na bashi dan watan ma ban da shi an tura shi da ban da shi shin ya sa maganin da ya hada ma da kyau Allah zai biya mutanen Jos wannan tashin maman zarawa ta industry maman zawarawa ta industry ni ce nan alaja ba ni ce nan alaja duk wanda yake son bazawara amma fa akwai bayanin da nake so amma ba yanzu ba yaran da kuna ganin dai abubuwan da suke ci bakin ruwa ba me ake cewa daidai ruwa daidai zai duk wanda zai auri yarinya da ya min DM amma dan Allah dan Annabi ta rinka cin kwai gani domin kuma idan ta fasa glass ba ba yanzu dan Allah dan Annabi wanda ya koshi ga mata makiyata na ita ce sakatariya ta wai ana baya sakatariya ta ga Jamila na gudu dole ki shiga layin zaurawa waye kuma wanda zai balla mana tunda ina da dade wane ne Gani zan yi waƙar ki An jira shi yar baiwa anti zani gaida ki mai halin girma. ɗayyakin tarar madubu anti ban yi karya ba An jira shi yar baiwa ke buhun kaya ba za a cika ki a yi danna ba mai halin girma. duk faɗa da haushin karya ba ta wa kura ba Mai halin girma. aka kwarjini da ƙarfin bauna ba ta yi giwa ba Mai halin girma. anti jijiyar dutse ce ba za a tona ba Mai halin girma. rijiya gaban ta dubu anti ba su ga ƙarshe ba Mai halin girma. anti rashida dirka ba sa'ar kujera ba yawa Mai halin girma. rundunar magauta ba za su ba ta tsoro ba Mai yawa halin girma. inda za ki sanya kafa kankana ba sa dewa Mai halin girma. kwalliya da tsafta da ƙanshi ba zan buwari ba Mai halin magabatan kiki ka wuce yan girka ga mukami maman amir ba ban somo ba haya wai waye zai karo da giwa bai faɗi ba zakanya mai kururuwar tarwatsa yan uba sai wani dutse a kansu ba zai tono ki ba jimina nauyi gare ki shawo bai ɗauki ba da shan allahu kainuwa na gaba yayi gaba gamji ana sassaka da sara biki faɗi ba hasada taki sinai miki kina da ci gaba kin wasu nisa rashi da ba sa ta doki ba rana hannun sikin gabai rufa hasken ki ba mama ga mi wuce ki kyale yan kwal'u ba kin rike Allah da annabi ba sa cin miki ba hayya sama to ga baby Nihal ta zo min har gida ta kawo min turarurrukan wuta kun gan su dinnan turarurrukan wuta ne masu daɗi wannan sandal ball idan kika saka shi a cikin gidanki mai gidan nan da kyar zai iya fita ranar wannan kamshin ba na wasa bane kalli wannan jado wannan jado din shi na saka a gidana gaba ɗaya daga farkon layin gidana ƙarshen sa ake ji ga kuma hawi gidan daɗi yawwa to ba a banta a nan ba fa ga kayan foreba da take dan ita manaja ce ma yanzu a foreba senior to kun ji senior manaja ce ma gashi wannan idan kina shan sa duk wani tumbi kuka tumbi na diya ce guda ɗaya ne amfani da shi packet ɗaya ne amfani da shi wannan kuma duk wani abu da yake jikinka da gajiya da waye shi yana boosting immunity shi ma ko yana detoxing yana cleansing to kun